Wasu abubuwa ne ya kamata ka sani ka gudanar da su kafin sallar idi ko kuma bayan idi. Bayar da zakar fidda kai, zakatul fitr wajibi ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta fi falala kafin a tafi masallacin idi. Wankan zuwa idi sunna ne, ana so mutum ya yi wanka a ranar idi kamar yadda yake wankan zuwa juma'a. Cin abinci kafin tafiya masallaci, ana so mutum ya ci abinci kafin tafiya sallar idi. Ba a so mutum ya jinkirta cin abinci domin kada ya nuna kamar yana azumi, rana ne da ba a azumi. Sanya tufafi masu kyau, sunna ce ga musulmi ya kasance tufafi sabo mai kyau, tufafi na musamman. Kuma ga maza an fi so ya kasance tufafi farare. Kuma idan za a je idi, mata a suturta jiki, kada a tafi ibada ana bayyana tsiraici. Zikiri yayin tafiya masallacin idi, ana so a yi ta yin kabara a yayin tafiya idi har idan an zauna a filin idi kafin liman ya zo. Ba a sallar nafila a filin idi, sallar idi ba ta da nafila domin ita ma nafila ce. Sauraron huɗuba bayan sallar idi, ana huɗubar idi bayan sallah, ana so a zauna a saurari huɗubar liman. Ba a so daga sallar a fice, duk da cewa ba wajibi ba ce. Sauya hanyar tafiya da ta dawowa, wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a son a tsayar da hanya ɗaya. Yara da mata da tsofaffi har ma masu haila duka suna zuwa idi, amma mata masu haila ba za su shiga sahu ba.